Allah dan annabi dan kalmar la ilaha illa huwa idan kai musulmi ne sallallahu alaihi wasallama ka tura wannan sako zuwa da dukkan ƙarshen duniya ka tura shi. Ubangiji Allah ya baka sa abin da kake nema, Allah ya kare ka daga sharrin su ministar ɗin kuɗi Hasimi Masa'udu, Allah ya kare ka daga sharrin Amurkawa, Allah ya kare ka daga sharrin Faransawa. Ubangiji kuma Allah ya ba mu haɗin kai, Allah haɗa kan mai 'yan Nijar gabaki ɗaya. Wannan bala'i da ya faru babu zancen bazabarmi, babu zancen buzu, babu zancen dukkan 'yan Nijar ne bala'i ya fada, kuma dukkan 'yan Nijar ne masifa ta fada. Mu dama ba mu ajiye komai ba, ba mu tara komai ba, barantana ma a zo a ce za mu bada. Muna fure game da bala'in da ya fada ƙasar Nijar, mun ba da jininmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ba da dukkan ranmu ga wanda ya ce zai ɗauka ya yaƙi da su. Billahi lazi la ilaha illa huwa abinci ma bin makamana sai mun riga mun ga bayan 'yan majalisar nan ɗaya bayan ɗaya, saboda sun kafurta, sun zama kafirai. Duk wanda ya ɗaga hannu akan wannan doka ya saba alqur'ani, ya saba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku tambaya ku gani a cikin alqur'ani, a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda yake yi da magada, yanda in magadi in aka bar maka abu bakka son kuda ya taba abin da aka bar wa magadi. Yau kai ka zo ka ce za a raba wannan kuɗi na magadi, ka kashe shi. Kai me yasa ku 'yan majalisa ba ku fara ba ga naku? Ai akwai naku da dama sun mutu, kakanninku sun mutu, ku tono su ku raba gado, ku ce ga gadon kakanninmu 'yan Nijar, sannan ku za mu raba naku. Tunda yanzu ba a san musulunci, ba a san abin da ya sha musulunci. Mu Nijar musulunci ya ratsa mu, mu Nijar musulunci muka amsa. Wannan sojoji da kake cewa na Amurka da aka kashe, Allah ya sa a kashe 1000, yanda ka je ka ɗauko kwantaras ba mu sani ba, su kare ƙasa, ƙarya kake. Abin da suke ɗauka a Nijar, abin da suke sata a Nijar na awa 3 ya yi kuɗin da za mu ba su shekara 20,000. Dan in gaya maka, kai in munafiki ne, mu mun san komai, muna da labarin komai. Kuma wannan kuɗaɗe da kuke cewa ƙarya kuke. Shekara nawa Nijar ana mulki ba a ce ba talaka za a matsa, kuma ake samun kuɗi ana biya. Ku da kuka raina mutane wayo, ku 'yan majalisa, kai Hashimi Masa'udu kar ka mance, kai ka ja mu yakin Boko Haramu, ka sa aka kashe mutane a Difa, ka ja mu kashe-kashe a Yamai, aka je aka sa yau ga ɗan university yana bara abin da ba a taba gani ba a tarihi. Yau kuma mun sa tarihi mun watsa a duniya. Kai ne ministar ɗin da ka ja mutane masifa, ga wata masifa ka ja mutane. Hashimi Masa'udu, kai kaɗai ne zaka zama shedan. To kai yanzu dama bakka cikin 'yan Nijar, bakka cikin wanda za mu ce maka zan maka biyayya. Wallahi duk wanda ya bi bayan ku ya sallah ba dilatin sallah shi ba ta ciya ce. Kuma duk wanda bai tura sakon nan ba, Allah ubangiji kakka bashi sa abin da yake na baya nema. Ubangiji Allah ka toshe mishi hanyoyin basira, kuma duk wanda ya tura wannan sakon akwai ina, Allah ka warware mishi, Allah kare shi da sharrin magoya bayan kafirai munafikai. Dama Allah ya faɗi la tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina ashraku wala tajidanna aqrabahum muwaddatan lil ladzina amanu qalu inna nasara. Dan ubanka kawai mun karatu na Hashimi Masa'udu ka zo ka hana ni.